gane sai da soyayya ai ake zuwa shi ne dai Amiru ya yi damuwa ya yi damuwa shi ne dai dalilu sanya samuwa shi ne mai mukami can kwalewa shi ne gumba shi ne baya garkuwa shi ne dai Amiru mai kudi hawa shi ne dai alfadar ruwa sirruwa shi ne dai da sarai shi kuma shi ne wanda ya yi aiki dukkan ruwa shi ne gwamnan babba Amiru rayuwa shi ne daga hannun wani shi ruwa shi ne za ya kai duk wajen zuwa shi ne za ya hau duk wajen hawa na rayuwa Amiru ba ya saki kuma ba ya ruwa Amiru ba ya kai ya biyo wuce zuwa shi ne shi ne kira ne auliya shi ne duniya da kira sultaniya da Amiru Shiva.